محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam don Allah ina neman shawara ne. Malam ni matashi ne kuma shekaru na 24. To malam na samu mahaifiyata akan ina so in yi aure amma sam ta ce bata yarda ba. Wai na yi yaro. Saboda malam ina da sana'a mai ƙarfi don har shago ina da shi a kasuwa kuma ina da gidan da zan zauna. Amma mahaifiyata ta ƙi yarda kuma malam ina tsoron fadawa halin da mafi yawan matasa a yanzu suke fadawa sakamakon rashin aure. Don Allah malam a musulunci akai wani shekaru da sai an kai su ake aure. Allah mai da malam gida lafiya. Wato abu uku yasa mahaifiyarka ta faɗa haka. Na farko tana so ka nuna. Ka san dalilin nunar? Mata mafi yawa yanzu abokiyar gabarsu shine babarka. Gaya maka gaskiya. Har tambaya suke yana da virus, yana da covid-19 ko covid-20, uwa kenan. Saboda haka har sai a ce ai kakki bari babarsa ta dinga tsoma muku baki. Ita ta haife ka, ka zauna a cikinta wata 9. Ta zo ta sha wahalar haihuwarka, ta sha wahalar sha da kai, ka girma sai da ma kai arziki har kayi gida kana da sana'a wata zo ta tana son ka. To abin da ya kamata ka yi in dai babarka tana da rai kana son albarka, kawai ka ce baba zaɓo min mata aure. Ba auren ne ba ta so ka yi ba, kai ka zaɓo da kanka ne take ganin akwai matsala. Kakka je ka zaɓo irin waɗannan yaran masu caka wuka. Allah gaskiya ne. Allah tunda a fim suke gani yanzu kun ga yanzu tunda aka fara wannan abun muna kirgawa a 'yan shekarun nan mata sama da 20 sun kashe namiji da wuka ko da kwalba ko da gatari ko da dutse ko da bulo ko da kaza, amma ba mu samu namiji ɗaya da ya kashe mace ba. Yasa ne yake cewa anya malam ba za a kafa ƙungiyar kare haƙƙin maza ba. To saboda haka yanzu in kana kawai ka zo ka ce baba zaɓo min mata zan aure, za ka ga duk kes ɗin ya wuce. Ta je cikin dangi ta zaɓo maka wacce za ta iya juyawa, wacce ba za ta kore ta daga jikinka ta kawo nata dangin ba, wacce ba za ta kori 'yan uwanka ta kawo nata 'yan uwan ba, wacce ba za ta hana babarka shiga gidan ba, wacce sai in tana son abu sai ta roƙe ka ba. Haka ni shawarar da zan baka kenan, in dai kana da baba kaka kuskura ka saba mata. Kowace irin mace ta ɗauko maka kuma ka karɓa. Auren farko ka bari kawai baba ka taimaka. Amma shawara ce in ba taimaka ka je kai abin da za ka yi. Wallahi zaɓin uwa a wajen aure za ta zaɓo maka ƴar kirki. Sai dai ka ce ko siffarta ko amma za ta zaɓo maka. Za ta ɗauko maka wacce ta san in ta shigo za ta tare ta, kuma kai ma abin da kake so wacce za ta girma ma babarka, wacce za ta mutunta babarka, wacce babarka za ta zo a yi fara mata girki a fara zuba mata kafin a zuba ma. Da wannan shine, amma tsoron da take ji kana shekara 24 Allah ya fara maka arziki ka je ka haɗu da wata a TikTok ko ka haɗu da wata a Facebook ko a Twitter, ka haɗu da wata akan hanya ta zo ta yi maka zaƙin baki ta aure ka, farko sai ta fara sa maka wannan tsohuwar fa wannan kullum a ta sukan babaka, har wata rana tun kana gaishe ta sau 1 sau 2 sau 3 wata rana ka kasa zuwa ka gaishe ta. So da ka fitinar da muke fama da ita yanzu mafi yawan matan zamani ba sa son uwa, ita kuma uwa sai kishi ya kama ta tana gani fa na haifa, ita ma sai ta buɗe dantse a yi rigimar. Shi sa sai ka ga rigima tsakanin sirika da sirki, kuma wannan kai ka buɗe ƙofar. Dan da baka kawo mata wacce za ta raba ka da ita ba, da ba za ta fitar da makamanta ita ma na uwa ba. Wadda ka ce mata yanzu baba na fasa auren, duka yanzu komai an fasa, duk abin da yake so aje an aje. Sai bayan kamar wata 2 ka je ka ce baba na yanke shawara kawai ki samo min matar da kanki. To ba za ta sake faɗan wancan magana na cewa ka jira sai ka ƙara wayo ba. Ta za ta bani lokaci. Za ta shiga cikin dangi ko ƙawayenta ko 'yan uwanta ko danginku ko kaza, za ka ta ce a nemo mata mai hankali.
kana nan za ta ce maka je ka ga wancan in ta yi maka, saboda ta wacce za ta ga da hannun uwa a cikin aurota. In mace ta san da hannun uwa, kun san da yadda ake yi ma, in ma kai ka gani kana so, to in aka tashi kawo yarinya babaka ake kaiwa, sai ka je ka karɓo kai kuma a hannun babaka. Ba ɗakin mace ake kaita ba, wajen babaka ake kaita, a ce hajiya gashi mun kawo miki amana, su ce to na gode. Kai kuma sai ka je wajen babaka ta ce to kaga amana aka ban, kai ma na baka amana, ka in ji duka, ka in ji zagi, ka in ji saki, ka in ji wulakanci. Ku gaishe ta kai da ita ku tashi ku tafi, sai hankalinta ya kwanta, ta kawo ɗanta matar da ba za ta kore ta ba. To shine kawai, ba wani wai aure ne baka isa ba, karama kalla ka isa. Barazana ce babaka take gudu. Wani ya ce Allah ƙara malam lafiya, tambaya ta yayanmu ya ba da fili a yi masallaci domin sadaka jariya ga iyayenmu, amma ba mu da kuɗin ginawa, kuma akwai masu su gina kyauta. To malam yaya ladanmu a wajen Allah? Akwai ladanku. Shi ya ba da fili ya ce a gina wa mahaifanku sadaka jariya, sai wani ya zo shi ma zai saka jarinsa. Akwai sadaka jariya da ai tarayya ake, ba mutum ɗaya ne zai tun daga farko a ƙarshe ba. Kai wannan ya rufi, wannan ya sa kwano, wannan ya sa wutar lantarki, wannan ya gini. In an samu wanda zai yi, shi sai samu ladan ginawa, ko kuma ku samu ladan kawo shi, shi kuma wanku ya samu ladan filin da ya bayar. Shi kuma kun san falala Allah ba wai iyanan take tsayawa ba. Allah in ya tashi duk sai ba ku iri ɗaya ko ninka muku ninkin ba ninkin. Za ka kai dai kai wa Allah aiki kawai, kuma ka ba wani dama ya yi ta kanka. Mun je kwanan nan ga yaran nan, mun je Yobe State, mun shiga ƙauyuka. Mataimakin gwamna ya sa aka ɗauki, waccan shekarar muka yi shawara a ɗauki masu karantawa su shiga ƙauyuka a koya wa mutane alwala da tsarki da sallah da tauhidi. Aka ɗauki malamai maza da mata, ake biyan su, suke shiga ƙauyuka suke koyar da sallah. Sai ya ce malam mu tashi mu shiga ƙauyukan nan ka gani da idanka. Wani gurare ma da muka je mota ta ƙare, kwalta ta ƙare, cikin ƙasa muka shiga, a tsaye da motar mu tsallaka kwari mu je mu tarar da islamiyya, ga mata sun cika, an tura wata ustaziya tana koya musu alkur'ani da tauhidi, mai musu tambayoyi, mu ji karatu ya zauna a cikin daji. Bayan an kai musu ruwa, an kai musu wuta, to a kai musu kuma ilimi wanda za su bauta Allah. To an zo gurin sai aka ga an musu ajujuwa guda biyu na islamiyya ya cika. Sai difci gwamna ya ce to ni zan ƙara musu aji biyu. Da muka shiga mota sai sifikansu yake cewa da Allah a ban mun ajujuwan nan guda biyu, ni zan yi. Yanzu ma a faɗi nawa za a kashe, yanzu nan ba da kuɗin. Kowa ya ji ya gani da idansa, ya ga abin tausayi. Mata suna ta fitowa daga cikin ɗakin ƙasa, ana koya musu karatu. Malamar ta zo ta faɗi abin da take koya musu, malam gwanin ban sha'awa. To da muka dawo sai aka ce to ranka ya daɗe, duk fa aikin nan da kake ta yi ba fa dole bane idan ka mutu ƴaƴanka su yi. Wani ɗan zai iya ce a tsaya. Wallahi sai da kusan sa kowa kuka a gurin. Yace to jama'a, ga malam, ga sifika, ga sarakunanmu, ga sauran al'umma, ga shi ana ɗauka a kafafen yaɗa labarai. Ko yau Allah ya sa na faɗi na mutu, to duk abin da na mallaka a kasashe 10 a ɗauki ɗaya a ci gaba da wannan aikin. Kuma ni na san abin da na bari, na san me nake nufi da ɗayan nan. Sannan ina roƙo su kuma zuriyata, kowa ya bani 2% a cikin nasa gadon a haɗa a ciki. Idan an ba mata na guda 3 da 'ya'yana sama da 20, kowa an ba shi haƙƙinsa, to shi kuma ina roƙo a nasa haƙƙin ya bani 2% a ƙara a ciki. Kuma ya ce mana malam, wannan aikin da ka gana ta yi, wani ɗana ne cikin 'ya'yana ya faɗakar da ni, ya ce baba ka tashi ka nemi aljanna da kanka. Kuma da kudinka. Kuma ya ce abin mamaki, a cikin yaran ina ga kamar shi ne ma bai kai su nutsuwa ba raguwa. Na ce a turo min shi, an masauki ya turo min shi. Na ce kai a ina, yace yana aiki a gurin. Zan ce kai, yace ai ni na zo same shi. Na ce baba, yadda nake ganin duniyan nan, wallahi ka tashi ka kashe kudinka da kanka. To abinda baka yi da kanka ba, kana zaton wani zai ma? Ka tara wa 'ya'ya kuɗi naka ne fa, ka ƙi kai aikin Allah da su, ka bar wa ɗanka waye maka. In yace ba zai ba, me laifinsa? Kai ma ba kai ba fa.
malami mace ce ina yawan rubuto tambaya amma ban sani ba ko ba ta zuwa. Ina da tambayoyi guda 3. Malam a karatun baya kayi bayani akan wanda ya jima bai yi aure ba ya je gun likita ya duba kwakwalwarsa. To malam har mu mata? Hakku mata? Kun san wannan bincike da na gabatar bincike ne da wasu masana suka yi, to sai suka ɗauka tunda na gabatar da shi a fuska kamar raha sai suka ɗauka kamar wasa ne. To sai wani profesa a jami'ar Bayero, Profesa Sani Mulumfashi ya kira ni ya ce ni profesa ne a sociology, abinda ka faɗa haka yake a rubuce a ilimin na sociology, ni profesa ne amma na tabbatar da abinda ka faɗa. Sai wani likita shi ma a psychiatrist ya kira ni ya ce ai malam abinda ka faɗa haka ne, lalle wanda ya daɗe bai aure ba ya dinga cikin kwakwalwarsa. So da rashin fitar abubuwan nan yakan dama kwakwalwa. Yasa wani sai kaga yana wani surutu ko yana wani so ma abin ya haɗu da sanyi kuma ga kai ma ka taɓa ji ko? Ka taɓa ji kai ma ko? Shi ma ya faɗa haka sosai. Malamin naku sai an duba shi. Na biyu malam, idan ana yin karatu kusan lamarin da ake faɗa na maza ne ba a sa mata, kamar magana aure a neman kuɗi da neman miji na gari. To wannan ke kuma ai in kika ji ana magana maza har da matan, innal muslimina wal muslimati. Malam magana zuwa gun likita na gani akan ya yawa shekararsa 40 ba aure, idan yana magana sai kaga kamar yana hauka. Mala taya mu da addu'a wajen samun miji na gari mai addini. To Allah sa ke ma mai addini ce. Kullum muna son al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati, tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyiba. Sai mace ta ce malam ka roƙa min Allah ya ban miji na gari. Idan miji na gari ya zo ta fara wujijjiga shi sai ce malam ya haka. To ya haka ko? Ta ce Allah a kawo nagari, sai ce ai ba nagari ba, nagari mai gari. Amma lan baka ji daidai ba ne. Ai gari da gari da gari, gari wannan ma na kiranta gari. To akwai kuma nagari na cikin gari, akwai kuma mai gari cikin ajiyunsa. So da kan kin ce mai nagari, to mai gari babban riga ko mai gari a ajihunsa ko kuma nagari na cikin gari, duk nagari zai iya ɗauka wannan ko? Amma kina nufin nagari mai nagarta, to ke ma ki zama mai nagarta. Yadda kake roƙon nagari nan shi ma fa haɗa ga hannu yake yana Allah ka banta gari. Wato abin da na fahimta komai lalacewa mutum yana son nagari. Komai lalacewa mutum yana son. Ashe shi nagari nan tsada gare shi. Saboda haka ki fara inganta kanki. Wanda ya inganta kansa yayi abin da Allah yake so, wallahi Allah baya tozarta shi. Ki gyara halayen ki, gyara ɗabi'unki, ki zama ta gari, ina tabbatar miki zaki samu miji na gari. Allah ya ce mala Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya ji kan mahaifa. Malam tambaya ta akan zakka, na yi noma a garinmu, na samu shinkafa buhu 22, na samu masara buhu 21. Kai wannan ashe kai ka tafi ai. Na samu dawa buhu 19, na samu wake buhu 2 da kwano 8. Ya zan yi wajen zakka? Allah mai da malam gida lafiya. Ai kaga waɗannan duk a rarraba suke. Shinkafa ita dama ka samu buhu 22, kaga 10% za ka fitar a ciki ko? Buhu 22 10% ɗinsu nawa kenan? Buhu nawa? Buhu 2? Idan mai kwano 40 ne, kaga ya zama zai fidda buhu 2 a cikin 20 ko? Sannan kuma wannan biyun shi kuma a raba shi 10. In mai kwano 40 ne, mai kwano 80, kaga buhu 2 da kwano 8 shine 1/10. Kwano 80 za a fitar da 8. 8 so 10 ko ya zama buhu 2 da kwano 8 za ka fitar. To haka nan kuma ka zo masara shi ma haka za ka yi 1/10 za ka fitar,
idan zakka ce ta noman damina, in na rani ne kuma 1/20 za ka fitar. Hakanan shi kuma ba a haɗa su, kowanne daban-daban za ka yi shi. Kaga kamar sai mu ce maka shinkafa ta isa zakka, masara ta isa zakka, shi ma dawa ta isa zakka. Na samu wake buhu 2, to shi buhu 2 shine bai kai ba, tunda sai ya kai ausaki 6. Ausaki 6 shine kwano 300, ko 60 sau 5 kwano 300. To haka za ka yi. Kenan sai ya zama wake ne kadai babu zakka a cikinsa, sai dai kai sadaka in kana bukata. Duk Allah mala ina so ka ba da shawara ga iyaye cikin ƙara kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman akan kallace-kallace a wayoyi. Wallahi abin nan ya fi ƙarfin iyaye, saboda yaro yanzu da waya baka san me yake kallo ba. In ma ka kwace wayar, yanzu yara sun iya wani abu, in uba ya ce a bani in ga waya, in suka kalli abu sai su delete, ko test aka yi mu sai su delete, in suka yi magana da sai su, in suka yi waya da wani sai su goggoge, ko su saka wani application ɗin da ba za ka ga komai ba. Saboda haka shedancin wallahi sai dai mu roƙi Allah, mu tashi mu sallah da daddare, mu sa ido daidai gwargwado. Amma wani abin an ci mu da yaƙi har cikin gidajenmu. Kuma sai ka ji an ce tun daga sakandare za ka ji an ce ka fara ba ka waya, in kai magana su ce an ba ta assignment. Kana shiga jami'a za ce ka sai mata kwamfuta, ka sai mata waya, ka ba ta data. In kai magana ce yana da alaƙa da karatun. In ka ce kuma za ka tsaya kula da su, to wa zai nemo musu abinci? In ka tafi neman abinci kuma su kuma baka san halin da suke ciki ba. Saboda haka mu sa ido, iya sa ido, mu yi addu'a iya addu'a, mu kuma dinga zama da su, muna mai da su kamar abokan hiranmu. Yanzu batun zazzara ido ma bai taso ba a tarbiyyar yaro. Sai dai ka zauna kana dukan cikinsa ka ji ina ma ya sa gaba, kai yaya ne ya ake a ciki ne a gani. Kaɗan sassako ya dinga jin zai iya faɗa maka wani abu, in ba ka bai share ka, sai dai su kawai baba ina kwana lafiya lau, amma me ake ciki sai abu yayi nisa, ya ginu yadda ba za ka iya fitarwa ba. Amma ka dinga ɗan jinsa, kai zo ba iya gaisuwa ba, zo zauna a nan, me ake ciki, me hira ya yau, me ake ciki ne ya yan TikTok din ne, me ake ciki ya sababbin shafuka, sababbin kulab din nan, wai me aka yau, sai ga ya so sake ya ai baba ma fa ya san abin da ake ciki a shi, ya san ubansa ya san abin da ake. Amma an kaba da aka yi maka nisa ka koma analog, ka bar su a digital, yanzu an shiga menene ake kiransa aifi, artificial intelligence, AI. An shiga AI a karama kalla. Yanzu da hoto da murya duk ba su zama hujja ba yanzu nan za a iya sa ka kana nan a zaune ina aka ɗauki hotonka, sai a mai da kai kana magana, kana rawa, kana tsalle, kana hotonka kadai ya mai da kai kana rawa, kana motsi, kana tafiya, kuma hoto ne kadai, ba kai murya ba kai magana ba, amma sai a ɗauko wata murya sai a saka. Abin da suke gani nan gaba fa za a waye gari, in ba za ka zo karatu ba kawai sai ka turo wani ya wakilce ka, kai din ne kwafinka, shi ne zai zo ya zauna. Kwamfuta ka ce, waya ka ce kawai, waya ce amma tana binka a baya, mutum ce tana rike ma kaya, kuma kamar ku ɗaya, amma kai na gasken ne, wannan kuma na boge ne. Kuma in ka taba shi ba zai taɓa ba, in ka mare shi ba zai maro ba, kuma gashi a zaune. Duniya fa inda aka tafi fa an yi nisa. Kawai ka rike alkur'ani, ka rike musulunci, duk inda za a shiga ka shiga da su, in kaga ba a shiga da su ka fito. Yawwa. Bayan haka yau kusan shekaru na 40 nake cikin wata damuwa, tare da menene? Malam tun ina ɗan shekara 23 nake cikin wata damuwa sosai. Duk wata mu'amala da na yi da kuɗi sai ta lalace, ko ka cinye ba, ko kuma a biyo wani bashi mai yawa. Shi abin da ake so, ina akwai kuɗi a ninka ka nemi littafi, sai ka sa input, sai ka sa output. Ko? Wasu suke cinye kuɗinsu a cikinsu, sai kuma zo suna cewa ina suka tafi. Saboda zara ba ta barin dani. Kana kasuwa da miliyan 1, amma kullum kana zuba babur ɗinka mai na 2000, kana siyan ka biya ka sai kaza da lemo na 5000. In ka lissafa sai ka ga ka ci 20,
kullum kana kashe 20 ƙananan nan, ko ba a yi cinikin 20 ɗin ba a ranar. To da ka buga 20 ɗin nan sau 30 nawa 600. To kai kuma baka ga kayi wani abu babba ba, sau ɗan ƙanana ne, sai ka ji mutum ya ce wallahi hannuna ya tsiyaye, bayan cikinsa ne ya tsiyaye su, ka tsiyaye su a cikinka. To ya zama tunda baka san shi yasa ai yana da cikin hikimar kasuwanci ka dinga lura da yawan abin da kake samu da yawan abin da kake sha wanne yafi yawa. Wata ran ashe a watan fa ba za a yi cinikin 600, ba za a samu ribar 600 ba, amma kai kuma dan ci wannan ci wannan ci wancan ci wancan ci wancan, ka cinye 20 sau 30, ka cinye 600 a ciki, kuma watakila gaba ɗaya ribar wannan watan 200 ne. Kaga ashe abin da ya shiga cikin uwa an ci 400 a cikin uwa. To kana tafiya kana matsa kana sai ka dinga kanti yana ƙasa saboda kai ka ƙi ka sako da rayuwarka a lokacin da ciniki baya tafiya. Misali ina siyo iyalai na naman miya na 5,000 kullum, sai kuma na duba na gafa wannan lokacin ba lokacin tafiya kasuwa ta, kowace kasuwa akwai kasuwa mai ci kullum, akwai kuma mai zango da lokaci da lokacin zahamarta. Saboda haka a lokacin zahama sai na fahimci in na ci gaba da siyan naman nan na 5,500 to fa zan shiga uwar kuɗi. To da haka sai mai da shi na 2,000. Ce kai da fa ana cin mai ɗayawa a ɗan sako yanzu. Wata ran ma na ga cewa ba zai ba sai ce kai a yi ba naman. To amma wani yana ga kasawa ne ya sako. Wani za a masa ɗinki kala 10 ya sai kawunan akuya a kai gida. Dama suna bin kusha. Alhaji akwai sababbi. A gani ka ce a ninki 4. Kuma kana cewa duk wai wasu hannunka ya tsiyaya ina cikinka ne cinye su. Don kai wannan na wata 2 tunda dai kudin nan ai ba wai aje su muka a cikin ɗaki muka kulle balle mu ci wani yana zara, ko suna banki ne ko kuma an sai kaya da su. To ɗiban kayan akai, kudin aka ɗauka, kashewa kai, cinyewa kai, a banki ne aka samu matsala ko lissafi ne baka iya ba, ko ka lissafa riba fiye da ciniki, ko kuma kana da wani mai ha'inci yana zaran maka kaya. Yanzu wani da ya gano da ya ba yaron kanti abin da yaron yake, idan ya sai da wasu kaya sai je ya siyo su ya mayar masa, kaga ba a ciniki kenan. In ya sai da kamar kala 10 sai je ya siyo wannan kala 10 sai ya zo ya aje, ya zo ce masa ga kayan ka nan ba a ciniki ba, ya cinye ribar ya dawo masa da kayansa. Yana siyawa 5,500 an zo an siya 6,600 sai je ya siyo shi a wani gurin 5,000 sai ya zo ya mayar masa da kayansa. Kullum zai ga yaro gashi dai bai ci komai ba amma kuma ba ciniki. Ashe in ya siyar sai ya siyo ya maye, in ya siyar sai ya siyo ya ɗauke ribar. Kuma zaman riba fa ake yi da shi da mai gidan da kantin da komai, zaman riba ake yi. Saboda haka sai ka ƙara lissafi, ka rage cikinka, ka rage cinka, ka rage siyan mai. Yanzu man nan kana gani wasa da muka lissafa, muka tada inji za mu yi rikodin na nawa muke zuba 10,000 20,000 za mu ga ya tafi a rana ɗaya. Wani zai ce mana ai ku daina wannan, ga ɗan gas ɗin ake siya ɗan makala a jikin injin ya fi a sai ta siyan ma. To da baka yi lissafi ba sai ka zo ka ga ka ba da kuɗi a sai mai a dinga rikodin, kuma an zo an ce maka man ya ƙare. Sai da muka gani a gabana aka zuba mai kafin yamma na 20,000 ya ƙare. In ba lissafi kake kana bin abubuwa ba, kai ko aiki ka ba mutum yanzu wallahi in ba tsaya kai nutsu ba sai ka ɗauka ya cuce ka. Kuma wani abin ana tafiya yana tashi, abinda ka ba da lissafi yau gobe kuma ya tashi. Saboda haka sai mun tsaya muna lissafi, ita alamu adaddasinina wal hisab. Saboda haka sai ka ga wannan ka tabbatar lalle na yi iyayi na ma fahimci to asara ake tafka a guri kaza, ko ta guri kaza suke tsiyayewa, ko ta kaza. Amma kana ce kana sha a ciki, kana sutura, kana kyauta, kana siyan nama, kana ɗinki, kana kaza, kuma ka zo ka ce wai sun tsiyaye. Ni ban yarda da wannan ba gaskiya. In ku an gano cewa wata jaraba ce Allah ya maka, kuma sai ka karba. Dama jaraba ta kan zo da samu wani lokaci, ta zo da rashi. Yadda ka karbi samu a wani guri, wata ran sai kuma ka ga rashi ya zo. Ka sai abun da zaka ci riba sai ka faɗi. Ko wani abun ka siya ya rike maka wuya sai ka karyar da shi. Ko kuma wani abin ya ta tsiyawa baka sani ba, yaranka suna ta ɗiba baka sani ba, ana maka ha'inci. Ko a dinga zarar kayan
ko kai ka dinga zara kana ci, duk abubuwa za su iya faruwa. To sai ka tsaya ka zama mai basira, mai hankali, mai wayo, kuma kana yawan sadaka, sai Allah ya taimake ka. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.